Siyasa ba da gaba ba. Labari na farko, laifin wa? Marubuci Shehu T. Abdullahi. Wasu samari su uku, Umar da Salman da Hudu, suna zaune a bakin titi, suna zolayar masu wucewa ko su tsokani budurwar ba su santa ba. Kusa da su wata ƙaramar yarinya ce take ƙoƙarin tsallake hanya, tana ta kai komo, amma su samarin nan ba wadda ya yi yunƙurin tsallakar da ita. Wata mota ƙirar jeep ta tsaya kusa da su. Wani mutum mai kimanin shekaru 50 ya fito daga motar, ya je ya kama hannunta ya tsallakar da ita. Kafin ya tafi ya juya ya kalli matasan nan ya ce musu, kuna kallon yarinya tana ƙoƙarin tsallakawa, ba za ku taimake ta ba? Duk suka sunkuyar da kai saboda ba su da ta cewa. Ya shiga motarsa ya yi tafiyarsa. Waye wannan? Umar ya tambaya. Salman ya amsa masa, baka san Alhaji Sani ba? Ai shi ne ake sa ran zai tsaya takarar ɗan majalisar wakilai. Hudu ya ce kawai mu je gunsa mu tatsi rabonmu. Duka suka amsa, gaskiya ya kamata mu je. Shigar su falon Alhaji Sani ke da wuya, suka tarar da shi yana zaune tare da 'ya'yansa, ya marabce su. Bayan sun zauna ne sai Umar ya so yi masa magana. Ranka ya daɗe, mu ne kai wa nasiha da safe. Bayan ka tafi shine muka zo mu maka godiya, kuma mu nuna maka goyon bayanmu game da takararka. Alhaji Sani ya kalle su ce, na yi farin ciki da hakan, amma me sana'ar ku? Duk suka sunkuyar da kai saboda ba mai sana'a a cikinsu. Umar ne ya daga kai ya ce, ranka ya daɗe, ai shi ne dalilin zuwanmu, saboda mu roƙe ka ka ba mu jari mu soma sana'a. Alhaji Sani ya sake kallon su ya ce, to na ji, zan ba ku jari amma da sharaɗi. Suka ɗago da kawunansu duka su kalle shi. Fuskokinsu cike da annuri. Ya ci gaba da cewa, sharaɗin shi ne za ku zo min da iyayenku. A wannan rana suka zo da iyayensu gidan Alhaji Sani. Ni ne na ce su kira ku saboda sun zo min da buƙatar jari, kuma bai kamata yara kamar waɗannan a ce an bar su ba sana'a ba. Don haka zan saya musu babura su fara acaɓa, ƙarƙashin kulawar ku tun da ku ne iyayensu. In suka dage su samu jari su yi sana'ar da suke so. Alhaji Sani ya saya masa babura ƙirar Bajaj sababbi dukansu uku. A gida Hudu ya ce wa iyayensa, ni fa ba zan yi acaɓa ba. Cikin kaduwa mahaifinsa ce, to me za ka yi? Hudu ya amsa, sayar da ita zan yi in sayi ƙaramar yudi, ko kuma in ba ku 10,000 kai da mama. Mahaifin nasa ya tuna masa maganar Alhaji Sani, amma dai ka ji abin da ya faɗa muku ko? Hudu ya kafe, baba ni ba zan iya acaɓa ba. Mahaifiyarsa ta tsoma baki a karo na farko. To ai sai ka rabu da shi tunda ya ce ba zai yi ba. Bai kamata a tilasta wa yaro yin abin da baya so ba. Haka Hudu da Umar suka sayar da baburan nan, suka sayo ƙananan roba yudi, suka soma wata yawarsu a gari, suna guje-guje lungu da saƙo. Suka zama abin sha'awa a cikin abokansu. Salman kaɗai ne bi maganar Alhaji Sani da iyayensa ya fara acaɓa da babur ɗinsa. Mai tattasai wani rikakken mai safarar ƙwaya ne da ya yi ƙaurin suna cikin harkar ƙwaya, saboda kuɗin da ke shigo masa da kuma yadda matasa suke bin sa don baya ƙyashin kashe musu kuɗi ko ƙwato su daga hannun 'yan sanda. Ganin hakan ya sa shi sha'awar zama ɗan takarar majalisar wakilai wadda ake so Alhaji Sani ya tsaya. Kamar wasa matasa suka tare jikinsa saboda kuɗin da yake bulbulawa. Lokacin da mai tattasai ji labarin ya sayo su Umar babura, sai yasa aka kira su ya ce zai taimake su, amma za su riƙa kasuwanci tare. Suka amince. Suka zama masu kasuwancin ƙwaya da cune. Suka zama riƙaƙƙun 'yan ta'adda masu yin barazana ga rayuwar duk wadda baya goyon bayan mai tattasai. Lokaci guda suka yi suna a gari, amma banda Salman, don shi har ya so mu ɗaure dabbobi da kuɗin acaɓa. Bayan siyasa ta rikinkitsime a tinkari zaɓe, sai Alhaji Sani ya so mu fuskantar barazana daga gun Hudu da Umar, waɗanda suka zo har gidansa suka masa barazanar ransa. Suna ce masa kada ya ga ya ba su wasu babura wai su yi acaɓa. Sun yi kama da yin acaɓa ne, kuma idan bai janye daga takarar ba to za su iya yanka mahaifinsa. Sun ba shi sati guda. Alhaji Sani ya kai ƙararsu ga hukuma. Mai tattasai ya shiga ya fito da su. Cikin dare suka haura gidan mahaifin Alhaji Sani da nufin aiwatar da abin da suka ƙuduri aniya, amma ba su samu nasara ba saboda mutane sun sadaukar da kansu suna gadin gidan. Shigowarsu ke da wuya, aka kama su, aka lakaɗa musu ɗan karen duka, aka kakkarya su.
Wayewar gari Umar ya ce ga garinku, Hudu kuma yana samun sauƙi aka kai shi gidan Jaru, amma ya zama yana ɗingishi. Mahaifin Hudu ya zo gidan Alhaji Sani. Yaranku saboda ba za su fahimci muhimmancin abin da ya sa na saya musu baburan ba, shi ya sa na ce su kira ku, domin in sun rage aikin za su amfani kansu su amfane ku, amma kuka kyale su suka yi gaban kansu. Ranka ya dade, wallahi mahaifiyarsa ce duk abin da na ce yaron nan ya yi sai ta hana. Alhaji Sani ya ce wannan ba hujja ba ce, domin ita ma a ƙarƙashinka take, kuma kai za a tambaya game da su ran gobe kiyama. Salman ai ya shiga jami'a, kuma na masa alƙawarin duk lokacin da ya kammala zan sama masa aiki saboda tsayuwar iyayensa da bin umarnin iyayensa. Aka yi zaɓe, Alhaji Sani ya lashe zaɓe ƙarshe.